Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barka mu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar da kuka sani kullum muna iya bakin kokarin wajen kawo muku wasu abubuwa da suka shafi harkar online da za a samu amfana tun daga abin da ya shafi harkar crypto, airdrop, platform da sauransu. To a yau ma insha Allah na zo da wata hanya wadda mutane za su bi su sami yan canji a Binance. Duba da yanzu Binance suna bada bonus wanda duk wanda ya sign up za su ba shi 3 BUSD kusan $1,500. Kaga wannan hanya ce da mutane za su samu alkhairi sosai, saboda ko da a ce kai kayi risa za ka iya bi mutanen unguwarku haka ko kuma wasu mutane da kuke mutunci gaba kana buɗewa mutane, ko da mutum bai haka kirki in yana na BBN za ka bi ka buɗewa mutum wanda kana buɗe mai aka samu 3 BUSD din wannan ko da 500 ka ba mutum ka kai za ka tashi da 1,000 har da yan canjin ka shine wanda kuma ana samun alkhairi sosai suna badawa, wanda a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi idan ka yi rijista, in ka sabon rijista bayan nan yadda za ka samu wannan 3 BUSD din wannan, domin wannan babban dama ce gaskiya, kada mu sake mu yi wasa da ita domin ana samu. Yanzu kai tsaye insha Allah za mu shiga cikin bidiyon. Amma dan Allah kafin mu fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing, za ka karama karara sai ka taba all, domin hakan zai kara mana karfin gwiwa wajen kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi samun kuɗi online da dai sauransu. Kai tsaye yanzu ga bidiyon nan, ga yadda za ka yi a cikin bidiyon nan. Kana shiga banan naka kawai ka ja ƙasa, idan ka ja ta ƙasa zai kawo ka nan wajen marketplace ɗin wannan, idan ya kawo ka kawai sai ka ɗan yi skipping ɗin wannan in sun nuna maka wannan abun. Sai ka yi scrolling kamar hannunka na wannan na hagu, za ka ga gashi nan crypto box ɗin wannan, sai ka shiga. Kana shiga sai ka jira ya buɗe. Misali nan gashi nan. Yawwa, kamar yadda kake yi dai a farko, to gurin ne dai kawai suka canza da gashi nan. Sai ka shiga, sai kai copy ɗin wannan abun, sai kai passing ɗin shi a nan, sai kai claim. Kana taɓa claim gashi nan sun baka, sai ka taɓa open ɗin wannan. Kada ka sake ka fito daga wajen, sai ka ɗan jira, sai ka ja ƙasa, za ka ga sun ce maka gashi nan open special deal. Kana open gashi nan sun baka 3 BUSD cashback voucher. Shikenan, sai ka je reward center kai claiming naka. Haka abin yake, ba wata wahala bace ba. Shine. Kun gani? Gashi nan sai ka je reward center. Kana shiga reward center za ka ga sun ce maka redeem. Yawa gashi nan. Kana taɓa redeem ɗin wannan. Gashi nan ya successful. Shikenan zai je kan balance naka. Kada ka manta idan bidiyon nan ya burge ka, ka mana liking sannan ka mana sharing. Mun gode.